Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da haka barka kunan lokaci. Game da muka saba kawo muku sababbin fina-finai, a yau muna dauke da wannan sabon fim mai suna da Diva. Wannan fim ne sabon fim ne daga kamfanin Sultan Haya India, ma wannan fim sabo ne. Wannan fim ne wanda za ku iya samu a cikin group na VIP wanda muke tallata muku a kowane lokaci. Kamar yadda zamu nuna muku group ɗin mu kenan wanda muke saka fina-finai sababbi a ranar fina-finai sun ka fito a ranar muke saka su a ciki. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga to lambobin mu ne muke sakawa guda biyu, akwai ta Cote d'Ivoire akwai ta Libya, wanda za ku iya ɗauka ku yi muna magana sai mu saka ku a cikin wannan tsarin na VIP insha Allah. Idan wani fa zan wannan shafin namu ka daure ka yi mun subscribe da alamun kararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Kamar yadda kuke gani wannan shine group mu na VIP wanda ake biyan kuɗi ana rijista a cikin wannan group duk wata, wanda za ka iya samu duk wani sabon film da kuke gani muna tallata muku fastocin su, to duka wa'annan fina-finai za ku iya samu su a cikin group na VIP. Kamar da kuke gani wa'annan su ne fina-finan mu kenan, dukkan fina-finai ne wanda muke sakawa a group a duk ranar da fina-finai sun kai, to a ranar da film mai to a ranar muke saka shi a cikin group. Kamar da muke tallata muku shi, to mun ga ce yau ya kamata mu dauko kaɗan daga cikin fina-finan mu na cikin wannan group wanda za ku iya muna magana mu saka ku a cikin wannan tsarin na VIP, wanda duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ku same shi a cikin group na VIP. Tunda idan kuka shiga muna da fina-finai sama da 5,000 wanda za ku iskewa a cikin group din, wanda za ku iya biyan kuɗin ku a yi muku rijista a cikin group duk wata, wanda za ku iya samun sababbin fina-finai a ranar da film ya fito a ranar muke saka su a cikin wannan tsarin namu na VIP, wanda a cikin group mu ne kadai za ka iya samu duk wani sabon film da ya fito. Kamar da kuke gani haka ne za ku, kamar kun ga mun taba muku nan ta nan ne za ku iya tausa film din sai ku sabke shi a wayar ku insha Allah. Idan kana bukata kuma ka sabke na Mega, kuma wancan link shi ma na Mega wanda za ka iya tabawa shi ma zai kai ka inda Mega take, zai ka in baka da ita ma za ka iya sabke ta, sai ka sabke zai sabka cikin wayar ka direct film ba tare da ka sha wata wahala ba insha Allah. Duk ƙasar da kake insha Allah idan ka yi mun magana za mu saka ka a cikin wannan group namu na VIP wanda za ku iya samu duk wani sabon film da to a ranar film to a ranar muke saka shi a cikin group na VIP. Kamar da wannan shine group mu na VIP da muke ta ga muku VIP. To saboda wadansu da sun ga taba mu sai ganin kawai ba group ne ba, to wannan group ne na VIP wanda za ku iya biyan kuɗin kwasa ko a cikin insha Allah. Mun gode sai mun